Assalamu alaikum daga Haji KB Arewa Show TV. Gaskiya labari akan labari na. Labare akan labari na. Ni kaina gaskiya I'm one of the best fan din Maryam, which is masoyan Maryam, ina cikin masoyanta. A labari tunda me amma gaskiya ban ji dadin abubuwan da ke faruwa ba da suka faru da cewa Maryam tana rawa da wani daban cewa za a fitar Maryam a film din labari na gaskiya domin kuma mutane da yawa sun fito suna cewa dan Allah Aminu Sera Naziru Sarkin Waka su yi hakuri da cewa aban Maryam ta ci gaba da yin film din labari na amma suna korafi da cewa Maryam ba yau ba ya jima tana irin wayanga abubuwa gaskiya ba za su yi hakuri ba sun ba ta warning sun ja mata kunne su adadi wanda yake ita bata ci ba to ni gaskiya kaina ne ma tun a farko ina son Maryam ina kaunar Maryam amma rawar da Maryam take yi a TikTok gaskiya ban ji dadi ba kuma abun gaskiya bai furge ni ba gaskiya ni ban ji dadin haka ba sosai a ce Maryam yadda take kamalallan mace very nice lady so respective a cikin film din labari na tazo tana rawa a TikTok tana wani girgiza tana wani sauraron abubuwa gaskiya ba abu mai kyau bane gaskiya amma da ya kamata su yi hakuri su ban Maryam ta ci gaba da yin film din labari na amma gaskiya Maryam an san da cewa ta yi kuskure sosai kuma ta yi kuskure kuma ita yanzu ba ta da tunani idan tana da tunani yanzu ne ta samu daukaka wanda yake mutane za su so ta ta samu masoya za a bata kauna sosai ta wanda yake duniya za ta san ta kuma za ta samu kudi za ta samu daukaka amma Maryam ta yi wasa da dama amma dai babu abin da zamu ce ya ce Allah dai ya taimaka Allah ya sa mu dace akan komai da komai dama ita rayuwa haka take dama zaman duniya sai da hakuri wani lokaci haka abubuwa suke faruwa duk abin da yazo daga Allah ne mu dai kawai addu'a zamu yi kawai Allah dai ya sa mu dace akan komai amma Maryam gaskiya ta tauka babban kuskure gaskiya ba mu ji dadi ba gaskiya ko ni kaina ban ji dadi ba daga Haji KB Arewa Show TV ku yi like ku yi comment ku yi share thank you nasu